بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فسبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا قارا جدد وقدير مغ الله سبحانه وتعالى ديداد موانا يني ميتارون البركة يني تلاتة وند يو وطانا هدى مسلنشي عربي من الآخر ينا دقواني كي إشيرين دا تقوص هكارين هجرا دوول داري هدو دا أربعين دا هدو daidai da 22 ga watan 11 miladiya 2022. Barkanmu da kasancewa cikin wannan masallaci namu na Ihya'u Sunna dake wannan unguwa ta Fantami nan fadar jihar Gombe, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci, kuma a daidai irin wannan yini a kwanakin mako. Idan masu bibiyar ba su manta ba, muna cikin suratul Tauba, sura mai namba ta 9 a cikin jerin girsurar Alkur'ani mai girma daga sama zuwa kanta. Karatu ya tsaye da mu karshen aya mai namba ta 38 a wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Yau za mu tashi aya mai namba ta 39 a wannan sura insha Allah. Kafin mu je ga karanta surar, kamar yadda aka saba, akwai yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana cewa, malam, akwai wani mutum da nake so mu yi abota da shi, to nayi amma shi bai yadda mu yi abota nan da shi ba, to malam menene zan yi? To ɗayan biyu dai, ko akwai wani abu da ya bayyana gare ku wanda yake kyama a ce kun haɗa alaƙa ko abota da shi? Domin Bahaushe ma yana cewa sai hali ya yi daidai ake abota. Akwai yiwuwar wai Allah kana kan wasu abubuwa da yake masa rayuwarsa, kuma ba zai yiwu a ce kuna tare da shi wani abin ya faruwa ba zai ji daɗi ba. In kuma duk an yi sa'a ba wani abu a wannan layi, kai ba abin da kake yi kyama shi ma haka, to sai mu ɗau hadisin manzon Allah ruwayan Abu Huraira da shi da na Aisha, Allah ya ƙara musu yadda, da manzon Allah ke ce al-arwahu junudun mujannada. Su rayuka wata runduna ce wanda Allah ya yi su, wanda suke sabawa da juna. Duk wanda gani suna abota a rayuwarmu, haka abuwa ne da wani suna abota, to rayukanmu ma agun Allah abokai ne. Rayuka suna rayuwa a sama ne, yadda muke rayuwa a ban ƙasa. To yadda wani aminin ka ne, wani abokin ka ne, to a can ma rayukan ku haka suke a wani abota. Idan abota ba ta faro daga rayukan ku ba, to a ƙasa ba za ku yi abota ba. Kullama ta'arafa ta'alafa tanakhara takhalafa, idan rayukan nan sun haɗu halin su ya zo dai sai a yabota, idan kuma ya saba sai kowa ya kyamaci kowa. Kuma a tsarin shari'a ba a ce kowa sai ya zama abokin ka ba, zai yiwu ba. Abinda shari'a ba ta so kawai gaba ce ba ta so, a cikin ƴaƴanta ba ta so musulmai su yi gaba. In ka kula da abinda yake faruwa a galibiya, an ce wane da wane aminan juna ne, to za ka ga an ka ɗau kashi goma, kashi tara cikin goma, to ba wata alaƙa ta jini ta haɗa su. Haka Allah ya ƙulla wannan aminantaka, haka Allah ya ƙulla wannan abotar. Sai kuma agalan maƙoci da maƙoci, ko gida ɗaya ko ƴan uwa, kuma ba a samu fahimtar juna ba. Ana samun irin wannan abinda shari'a kullum take duba, kai da kai dai kar kai gabar ɗan uwanka musulmi. Amma aminantaka ba yanda za a yi kowa ya zama amininka, an fahimci wannan? Amma kai ba a ce kuma kai gaba da kowa ba. Idan har Allah ya sa halinku bai zo ɗaya ba, abotar ba za ta yi ba. Amma dai ku zauna lafiya, kar ku yi gaba, kar ku yi wa juna fatan jafa'i ko shari. Amma aminantaka wannan Allah ne yake kullawa daga gare shi, an fahimci wannan? Amma duk inda mutanen kirki suke, kuma ana so ka yi kulla abota da su da aminantaka, domin ana samun alkhairi a tattare da abotaka insha Allah. Allah ya samu dace. Tambaya ta biyu shine, yayi noma, ya noma wake kuma har ya kai nisabi, to ya halatta ya saida wannan waken, ya sai masara, ya raba wa talakawa na zakka? Wa ya saka? Ai ba wanda ya saka.
in gol ne an ce gol zaka bayar an fahimta in dawa ce dawa zaka bayar in wake ne wake zaka bayar in kudi ne kudi zaka bayar wannan da yawa mutane suna yawan tambaya game da wannan shedan ne yake nema ya bude musu kofa ne duk abin da ubangiji ya ce ai karka yi wani karka masa gyara kai kai abin da yake kai in wake bude ne zakka yi rayin buhu ne samu bayin Allah ka ba su kai ka fita amma zancen ka sai ka sai da buhun wake ka sai masa rabu buhu biyu zai fi yawa ba wanda ya saka da wannan shi wanda kai mai wake shi ne yake da dama zai siyar ko zai ci wani hi dama sa cewa nan an fahimci wannan to da Allah mu dinga kokarin fahimtar nasi kar mai da shedan ya dinga mana wasuwasi wajen abin da ya dora mana na wajibi Allah ta'ala ya samu dace Allah ramma in firu kifafan ko kuma illa tanfiru yu'adhibukum Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم نعم إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير آية da muka tsaya akan ta a mako da gabata Allah ta'ala yana cewa malakum iza qila lakum firu fi sabilillah me ki gare ku idan an ce ku fito domin yin jihadi domin addinin Allah ya ci gaba me ki gare ku itha qaltum ila al-ard sai ku yi nauyi a ban kasa kasalanci ku kasa amsa kiran Allah da gaggawa wajen fita domin jihadi akan addinin Allah ya ci gaba kamar Allah iya ce me yasa kuke ganda me yasa kuke kasala kaga zargi Allah yake to da Allah ya gama zargin yayi fadakar akan kar ayi nauyi kar ayi kasala wajen fita domin ayi wa addinin Allah aiki to alan yace illa tanfiru har in ba ku fita ba din kun zama kasalallu jikin ku yayi nauyi kun yadda da zaman gida manzon Allah da sahabbai su fita zuwa ga jihadi kuna gida a zaune to Allah yace yu'adhibukum Allah zai muku azaba har in dai an ce ku yi wa addinin Allah aiki kun ki kun bar wa'ansu ne kadai suke yi duk da ya zama wajibi akan kowa da kowa to Allah ta'ala yake cewa yu'adhibukum azaban alima Allah ta'ala zai muku azaba azaba mai radadi azaba mafi girman azaba ita ce azabar lahira wa yastabdil qauman ghayrakum kuma Allah ta'ala zai canja ku da waɗansu mutanen idan kun ki to Allah sai kawo waɗansu masu yin su yi ko Allah ya dauke ku daga doran kasar ko Allah ya kauda ku daga wannan matsayin kuna ganin kuma waɗansu ne za su zo kuma su aikata ta marayuwa haka take har in Allah ya baka dama baka taimaki addinin Allah ba sai Allah ya kawar da kai sai kawo wanda za su yi wa addinin Allah aiki ko da ranka ko bayan ranka haka za ta faru shine wa yastabdil qauman ghayrakum Allah zai canja ku da waɗansu mutanen da ba halin ku iri ɗaya ba wala tadruhu shay'a su kuma za su cutar da addinin Allah da wani abu ko mun kankanta sa ba ba za su cutar da musulmai ba ba za su cutar da addinin musulunci ba wallahu ala kulli shay'in qadir haqiqa Allah ta'ala mai iko ne akan komai dukkan abin da ya faru daga Allah ne yiwarsa ko rashin yiwarsa abu mai nauyi to Allah sai ya sauƙaƙa shi abu mai sauƙi kuma in Allah bai so ba sai abin ya zama mai nauyi domin dukkan komai da mallakarsa da jiyawarsa iya ga Allah subhanahu wa ta'ala na'am aya ta goma illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا
والله عزيز حكيم الله yace illa tansuru har in ba ku taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam faqad nasarahu Allah to tini Allah ta'ala ya taimaki shi amma himta in kun yi taimakon sunnar manzon Allah tuni Allah ya taimake ta yace ku taimaki addini ku taimaki sunnar manzon Allah domin ku samu albarka a lahira samu albarka a duniya kuma ku samu albarka a lahira ba dan Allah ya gaza taimakon bane kuma ba dan ba zai iya bane ana so ku yi domin hakan ya zama sabab na samun tsirar ku a gobe alkiyama kuma hakan ya zama sabab na cin nasarar addini da wani abu da Allah zai amfani da ku wajen ci da addinin gaba amma da kowa zai zama mujrimi ya zama kafiri ba abinda zai cutar da Allah mulkin sa manzon Allah yayi hadisi cikin hadisin Imam An-Nawawi Allah ta'ala ya masa rahama yake cewa da kowa zuciyarsa za ta zama kamar zuciyar wanda yafi kowa fajirci cikin ku kowa ba mutumin kirki to hakan ba zai rige Allah da komai a mulkin sa ba saboda ka in Allah ya ce ku taimaki addini kanku za ku taimaka in Allah ya ce ku taimaki sunnar manzon Allah kanku za ku taimaka in Allah ya ce ku mara wa manzon Allah baya kanku za ku yi ba ba dan Allah ya gaza bane to shine anan Allah ta'ala yake fadawa wadanda suke in fita yaki da manzon Allah ko suke kin goya masa baya to illa tansuruhu in ba ku taimake shi ba kun dafa masa baya an fita jihadi da ku to faqad nasarahu Allah tini Allah ta'ala ya riga ya taimake shi id akhrajahu alladhina kafaru ai a lokacin da kafirai suke sanadiyar fitarsa daga garin Makka a lokacin da suka matsa masa lamba kuma Allah ta'ala ya umarce shi ya fito yin hijira wanda karan farko ya je samu sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a gidansa sai ce to Allah ta'ala ya bani umarni na fita na bar garin Makka na tafi Madina bisa hijira sai sayyidina Abubakar ce asuba ya rasulullah manzon Allah ka tsaya da ni za a tafi yace ina son wannan tafiyar da ni za a yi ya rasulullah sai ce to shikenan ka shirya mutum sai na Abubakar ya shirya suka fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dablike tuwan alfijir suka bar garin Makka suka fita sai kama wata hanya mai duwansu mai kwazazzabai domin suna so su kuye kada a gansu domin a lokacin kafiyar Makka sun ba da oda cewa duk inda aga manzon Allah hayyan kana aw mayyitan a kawo shi duk wanda ya kama manzon Allah za a bashi ragumi ɗaya haka suka sa wannan kuma haka suka baza zarata majiya karfi masu ci a bagas domin a kawo manzon Allah mutun ya samu wannan kyauta din manzon Allah aka yi bar garin Makka da shi da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu to shine Allah yake tunatar da musulmai anan a wannan lokaci ma Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan akrajahu alladhina kafaru min Makka lokacin da kafirai suka yi sanadiyar fitarsa da garin Makka an gane ko iza akarjahu alladhina kafaru thaniya ithnayn daya da na biyunsa thaniya ithnayn ma'ana mutun daya da wani yasuka zama su biyu kenan dayan da kowa ya san manzon Allah ne wannan bila shakka bila ikhtilaf an tabbatar manzon Allah ne amma na biyu bittifaqi almuslimin shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir ya ce shi manzon Allah shi ne na ɗaya kuma na biyun shi ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce bi tawatiril khabar a bisa jerin jer hadisan da sun fi ƙarfin ƙirgawa su ne tawatur wanda magana ta fi ƙarfin a ƙayyata wa ijma'al muslimin kullihim Ibn Ashur yace dukkan musulmi idan malamai suke maganar ijma'in musulmai akan qadiyya ai ijma'in malaman addinin musulunci to ijma'in malaman musulunci sun ce na biyun sai na Abubakar babu khilafa akan wannan inda aka samu dan tacewa game da wannan magana shine bangaren Shia Ar-Rafida su ma din da kura ta kai bango suka ce eh sun yadda sai na Abubakar ne sun yadda shine to amma wai abin da yasa manzon Allah ya fitar da shi domin kare barshi a garin Makka ya fada wa kafirai inda ya tafi
wani shine abin da suka faɗa kenan sun yadda domin an sa su a kwana ba za su fita ba in magana ake ta karatu da ilimi ba yanda zai sai ba sai na Abubakar bane ba zai yi ba domin sira ta tabbatar nasi ya tabbatar yau da gobe ta komai ya tabbatar da haka ne magana ba za ta zama ƙarya ba to amma sun ce eh hakan ne amma manzon Allah ya tafi da shi domin kare bar shi a gida ya je faɗa wa kafirai ga yadda ne a bi shi a kamo shi domin tsana da gaba da adawa irin ta dashi'a ga sayyidina Abubakar da Umar da Usman Allah ta'ala ya kare yadda su wannan zuzurutun adawa ce da kiyayya kuma kiyayyarsu da su ba abin da za ta rage su da su sai dai su din zamto cikin bala'i da musiba mutumin da Allah ya wanke ya ce radiyallahu anhu marduan to duk sukanka duk bakin fentanka me zai masa ba abin da zai masa mutanen da Allah ta'ala ya tabbatar da yan aljanna ne tun suna duniya to sukarka da su da faɗa musu bakar magana bi za ta yi musu babu abin da za ta yi musu an fahimta saboda ka nasi bila adadin ya tabbatar da cewa sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali yan aljanna ne manzon Allah ya faɗa kuma Allah ya lasanta ayoyi makamanta wannan wanda Allah ya ce su yan aljanna ne kuma Allah ya yarda da su ma sun yarda da Allah subhanahu wataala an fahimci wannan to Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka kasance shi da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da suka fita daga garin Makka idhuma fil ghar a lokacin da su biyu suka kasance cikin kogo wa huwa gharu fi jabal thawr shine wani kogo a saman dutse ana ce masa jabal thawr shi dutsen ana ce masa jabal thawr akwai kogo a saman dutse da sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ciki wannan kogon su dan huta domin sun gaji da tafiya ga hanya babu kyau ga yunwa ga kishirwa kharije Makka min junubiha shi wannan hanya da suka bi iya kudancin Makka sun ba hanyar sun fita daga Makka ta kudu da ita suka bi wata hanya mai kwazazzabai marar kyau cikin jeji da duwatsu suka bi wannan hanya shi da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa bainahu wa bain Makka nahawu 5 amyal tsakanin jabal thawr ko garu jabal thawr da garin Makka akwai mil guda 5 akalla wajen kilomita 7.5 zuwa 8 haka suka take kafin su samu gumutun farko suka zauna bayan sun shafe wannan tafiyar a kafa ku iya tunawa sun fita cikin tsoro da furgiji ba tafiya bace ta sanyin zuciya ba tafiya bace mai dadi domin an zo an kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a far masa a kamo shi a gidan Allah ya bashi umarni ya fito daga gidan ya tafi sayyidina Ali radiyallahu anhu yaje shi fida sai kwanta kuma haka akai in sai leka sun ga mutun a kwance sai iya kwance zai taso ai nan fitini manzon Allah ya bar gare maka ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya sa sayyidina Ali ya kwanta kan shi fida sa manzon Allah lokacin da ya fito Allah ya dora musu gengedi ko bacci mai nauyi har yi ba kasa ma yake zuba musu a ka suna kofar gidansa suna tsaro ga makami ga adda ga gariyo ga sanda amma manzon Allah ya fici waje Allah min baina aidihim saddan wa min kalfihim saddan fa aga shayna Allah sai makantar da su wa hum la yubsiruna ba sa gani ko ga idan abu da ba za su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam domin Allah ta'ala ya girga ya bashi tsaro da kariya shine Allah ta'ala yake cewa izhuma fil ghari lokacin da suke wannan kogo na garu saure fi dariqi aljabalai malamai suka ce a wata hanya mai kwazazzabi da dutsuna wal garu athuqba fi turabi aw isqa idan aka ce al garu kogo to wani rami ne a cikin ƙasa ko akan dutse shine al garu da larabci to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar he suka shiga wannan kogon dutsen wani dutse ne kamar rami ne a jikinsa sai suka shiga suna shiga sai Allah ta'ala ya turo al'ankabu gizo-gizo sai yana akan kogon ya lullube kogon su kuma waɗannan kafirai yan bin sawo sun biyo sawo manzon Allah da shi da yi da sayyidina Abubakar sun zo har inda suka shiga domin suna da ƙwararru wajen iya bin sawo suka zo manzon Allah da sayyidina Abubakar suna cikin wannan kogo sun tsaya a kan kogon amma sai suka ga nasajal ankabut gizo-gizo ya yi gida har ma wata ruwayar wanda asira ta zo ba a nasi ba cewa har kurciya ta zo ta yi kwai a gun sun ga gasau ya kawo su gun amma kuma kogon dutsen gashi har da yanar gizo-gizo
bayan da za a ko mutun ya shiga guyen zai a ce gizo ya yana abun ba zai yi ba sai gunda ba motsin dan adam lokaci mai tsawo sannan gizo zai samu damar yana abu to wannan iya cikin kariya da Allah ta'ala ya biya manzon sa bisa sababin nasdil an kamut har sayyidina Abubakar ke cewa radiyallahu anhu da dayan su zai duba kafar sai gyara takalmin sai ce la ra'ayna walla da ya ga a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ma bacci ya kama shi amma sayyidina Abubakar iya cikin mushakka iya cikin damuwa domin kada su gansu an yashur bihil mushrikuna fa yusibuhu bimudarra iya tsoron kada mushrikai su gansu cutar da manzon Allah shine damuwa da sayyidina Abubakar aw yarji'uhu ila makka ko suna tsoron sayyidina Abubakar iya tsoro su gaishe su gansu su maida su zuwa ga makka kalbi ga yaji to wannan abin shine ya dami sayyidina Abubakar hankalin sa ya tashi ya sai in sun gansu za su iya cutar da manzon Allah in sun gansu za su iya kama manzon Allah da karfin su ya amai da shi garin makka wannan kuma tozarci ne wannan kuma ayyuwa manzon Allah haka abu ne wanda ba abu ne mai kyau to sayyidina Abubakar tunanin wannan sai samu kansu cikin damuwa da dimuwa sai manzon Allah da ya gaba sayyidina Abubakar ya damu hankalin sa ya tashi sai ya ce la tahzan karka damu karka samu bacin rai inna Allah ma'ana Allah yana tare da mu an fahimta Allah yana tare da mu wa hadha al-qawlu sadara min an-nabi sallallahu alaihi wa Abubakar radiyallahu anhu wannan magana manzon Allah ne ya faɗa zuwa ga sayyidina Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana karka yi bakin ciki karka damu Allah yana tare da mu a lokacin sun buye cikin wannan kogo sayyidina Abubakar hazinan ishkakan ala nabi sallallahu alaihi wasallam ya damu sosai domin dan farwarsu da shaƙuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to hakan ya faru sai gama dibi-dibi tun suka tafi manzon Allah sayyidina Abubakar suna cikin wannan kogo suna zaune can da lokacin fitar su yayi sai Allah ya ba su yi su fito su kama hanyar su tafi to akwai daya daga cikin waɗancan da suke biyo sawu ya lade iya so ya cira kuma ɗari iya so ya ga motsin manzon Allah ya je faɗa a zo a kama shi ana ce masa Abdullahi bin Uwairikin ko shi dai ko wani mai suna irin wannan bayan ya fito can sai ya hango manzon Allah da sayyidina Abubakar suna tafiya sai ya zabiri dokinsa da dokin ya hango inda manzon Allah yake ko sai dokin ya kafe a guda ya buga shi gaba da bayan dokin yake tafiya har ma ƙasa take nema ta kama dokin ya daga hannu ya ce manzon Allah cece ni manzon Allah taimake ni sai ce shikenan koma tafiyar ka sai dokin ya fito yi baya koma sai ya sake turo raƙuma ɗari ba sai ya sake garzo dokin ya taho dokin iya doso inda manzon Allah ke sai ya sake kadewa ya sake ƙasa za ta haɗe shi da gidan dokin gaba ɗaya manzon Allah taimake ni taimake manzon Allah suke ta tojiya tafiyar ka koma hidis ke sau uku da manzon Allah da shi a haka ku duba sanyin hali da zuciya wanda babu irin ta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin da ya ka san irin bin da yake yi ma ka san bi yake ma domin a halaka ka kuma shi Allah zai halaka yi kace Allah ba ya zo gyale shi bil mu'minina ra'ufur rahim da aka yi na uku manzon Allah ya ce dan ka kara dawa ka kafe ba abin da zan yi ma koma to da ga tabbas sai iya halaka sai koma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sayyidina Abubakar ya sa yassana na asma yar uwanna na Aisha radiyallahu anha ta dinga dauko dan abinci in an yi ta biyo sau ta kawo su tana biyowa kuma ya tura Abdurrahman bin Abi Bakar dan uwanna na Aisha yace to ka je gare Makka ka dinga zagayawa ka ji me yake faruwa bayan an tabbatar manzon Allah ya fita to me yake tattaunawa a gare Makka idan ka zama kamar dan leken asiri yes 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 to duk abin da kai ji to cikin dare sai ka lallabo su ka fara maka sayyidina Abubakar ya sa ƴaƴansa guda biyu suna wannan aiki ɗaya ta kawo musu abinci ɗaya kuma ya ji labarin da yake barwa zuwa ga musu ita na Asma a lokacin aka samu ta sunan manzon Allah ya sa mata kinayar zatu ni daƙai mi mayafi guda biyu ma'abuciyar mayafi guda biyu an ce an zuba abinci a akwashi an duba an rasa abin da za a sa akwashin ta rike ta kaiwa manzon Allah da babanta tana da wani mayafi su ta yaga shi ita daure wannan akwatin da shi
tana zuwa manzon Allah sai ya sa mata wannan kinnar zatu ne da kai ta ya gaskelanta ko zalinta ko wani gudanta ta daure abincin take kaiwa babanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan nana asma ita ce matar Zubair ibn al-Awwam ita ce mahaifiyar Abdullahi ibn Zubair an fahimta wanda yake cewa na Aisha ummi Abdullahi to wannan dan addatta ne ake kinaya da shi ita nana Aisha bar ta fahiwa ba Allah ta'ala ya kare da ita to haka ya faru tsawon kwanaki manzon Allah ya tafi cikin wannan yanayi na furgici da tsoro da hidda sayyidina Abubakar so kai nisa har Allah ta'ala ya kai shi zuwa garin Madina to Allah ta'ala ki ta la tahzan inna Allaha ma'ana wal ma'iyya ma'iyya mu'ayyana al-i'ana wal inaya domin Allah iya tare da su kuma iya cikin taimakonsu Allah iya tare da su iya taimakonsu kamar yadda Allah ta'ala ki faɗa annabi Musa da annabi Harun qala la takafa innani ma'akuma asma'u wa ara innani ma'akuma ni ina tare da ku asma'u wa ara ina jinku ina ganinku ba abin da zai same ku to irinsa Allah ya maimaita wa sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la tahzani inna Allaha ma'ana karka yi bakin ciki Abubakar karka da ba abin da zai same ku inna Allaha ma'ana Allah iya tare da ku fa anzalallahu sakinata alaihi sai Allah ya saukar da nutsuwarsa zuwa gare su wa tilka sakina hiya muzhirun min mazahirin nasrullahi ka samu kanka cikin furgici da damuwa da tashin hankali kuma Allah ya kama nutsuwa to ba mu shakka alama ce daga alamun cin nasara an fahimta da Allah bai nufin cin nasaraka ba sai ya barka cikin tsoro da furgici to sai na Abubakar iya cikin furgici to sai Allah ya sauko da nutsuwa wannan nutsuwar sai ta nuna alama ce Allah zai sa su ci nasara suka samu nutsuwa cikin wannan kokofa anzalallahu sakinata alaihi wa ayyadahum bi junudin lam tarawha Allah ya sa musu nutsuwa shine itminan an-nafs inda al-ahwal al-muqawwifa shine samun rai cikin nutsuwa cikin wani hali abun tsoro wa ta'ayyun kuma Allah ta'ala ya taimake su ya karfafe su wa nusra Allah ya dafa musu yini fa anzalallahu sakinatahu alaihim wa ayyadahum bi junudin lam tarawha Allah ta'ala ya karfafe su da wata runduna da ido baya ganinta su ne rundunar mala'iku su biyun Allah ya turo mala'iku su taimake su raka su kini ayi wa ayyadahum bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufra Allah ya sanya kalmar kafirai ita ce a ƙasa ay alhaqilatu daniatu alfaniya ita ce kaskantacciya wulakantacciya wal kalima asluha lafziya min alkalam idan aka ce kalima to a asli a magana ta larabci wani lafazi ne ne kalima an fahimta amma summa utlikat ala al-amr wa sha'an ita kalmar sai Allah ya juya ma'anarta ta koma al'amari da wani sha'ani mai girman gaske kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cewa wa iz qala ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin faj'alha kalima an fahimta wannan bara'a da Allah ya sa annabi ibrahim yayi wa gumaka da abin da suke hada Allah da shi wajen bauta wannan malamai suna ce ita ce ma'anar kalmar shahada sun ce wa iz qala ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un bara' shine kamar la ilaha bara min ma ta'budun ba wani abin da zan bautawa ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba illa allazi fatarani ma'ana hine illa Allah haka malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya fassara cikin kitabul tauhid wannan na cikin tafsiru kalimatu la ilaha illa Allah da ya kawo wannan ayar a wannan gaba da cewa iz qala ibrahim li abi wa qawmi inni bara'un min ma ta'budun la ilaha annafi kina da yace illa allazi fatarani hine illa Allah al isbat kina an fahimta to wannan kalmar sai Allah ya maida kalmar shahada wa ja'alha kalimatan baqiya fi akibihi la'allahum yarji'un duk abin da ya kunshi kalmar shahada na tauhidi da bijirewa gumaka da ayi abu mai kyau a bar mummunan abu da kaza sai Allah ya dunkule mai da shi kalma kun ga nan kalma ba lafaziya ake nufi ba kalma al'amru wal inayatu wa sha'an ake nufi an fahimta zai ƙara fitowa fili wa iz ibtala ibrahim rabbuhu
بكلمات فات مؤول الله يجرب النبي إبراهيم بدوس كلمومي بكلمات أي أشياء من التكاليف أنت كلمات أنا نبي وانسو الأمر أن الأورا نوي نوي نشريعة كما يند الله يجي ينكر نزا يجي إبتلى إبراهيم وقت ناله دكما الله يسا النبي إبراهيم دا كنسا يوا كنسا كاتيا النبي إبراهيم ما وندي مسا كاتيا شي يوا كنسا aka jarraba wace kuma ya girma an ce ya kai shekaru balaga ya sama malamai suka fada wata kaida ta ilimi kuma shi manzon Allah dama da kace sa kaifi sallallahu alaihi wasallam an ce ganin tsiraicinka a matsayinka na baligi haramu ne kai ka bayyana tsiraicinka da gangan ko wani ya ga tsiraicinka da gangan haramu ne duk wanda ya kai shekarun balaga ba ai masa kaciya ba wa an su malaman sun ce sai dai yayi wa kansa da kansa in ba zai iya ba ko ba wanda zai masa domin haramun zai aikata an bayyana wannan wata kaida ce al ilmiya suka fitar ki yasa ake kokarin aiwa yara kanana kafin su ga shekarun balaga ganin tsare su a cikin lokacin bai zamto haramu kamar yadda baligi zai bayyana tsarecin sa ba to duk wannan abubuwan sai suke Allah ya dunkule su bi kalimatin aka samu suna kalima daga nan akwai wani misali da Allah ta'ala yake faɗa wa nana Maryam an gane ko Allah yake cewa ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ya Maryamu Allah ya miki albishir da wata kalma da wata kalma daga gare shi an gane da kyau ita wannan kalmar sai Allah yake shine Isa almasihu bi kalimatin minhu ismuhu almasihu عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين تو النبي عيسى أدون قلنس الله يتشمي كلمة أي أمر عجيب كو ولد عجيب أن كلمة تنارون وان أبي ما مايكي وان النبي عيسى شين يزو دنيا تئرم وان هنير دو دنيا كبقيا تو سي الله يميد زوان النبي عيسى دنيا توان هنير ستكوما كلمة أنا فهمتا a wata ayar sai Allah ta'ala ke cewa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala Allah sai ya sanya kalmar sa kalmar ubangijinka ta cika sidqan wa adala ay ahkamihi wa wa'dihi wa idi kalmar Allah ana nufin hukunci hukuncin sa gaba ɗaya ku yi ku bari iya cikin wata mat kalimatu rabbika kuma wa'dihi alƙawarin sa na alkhairi ga ibadan aljanna iya cikin kalimatu rabbika alƙawarin azaba ga masu saban sa iya cikin kalimatu rabbika an fahimta wannan ayi misali ya isa ku yawa saboda ɗaliban ilimi idan ga kalma tana daukan kalimatu lafziya tana daukan kuma al'amru wa sha'an an fahimta wannan to Allah ta'ala sai yake cewa waja'ala kalimatu alladhina kafaru sufla sai Allah ya sanya kalmar kafirai ta zama to sha'anihim wa kaidihim so kuma kalmar kafirai al'amarin su da kaijin su an fahimta kullu kullun su da sharukan su shine kalimatul ladina kafar an ce wa kalimatul lahi ba a ce wa kalimatul lahi ba an fahimta an ce kalimatul lahi aka ce hiyal marfu'a lafzan wa ma'anan idan ka ce kalimatul lahi ka mata nasaba to a ka'idar wajibi kamata dhamma domin marfu'iya ce ta kalmar Allah kullun ita ce a sama marfu'atan lafzan wa ma'anan duk inda kalmar Allah take ita ce a sama in a lafzin ne ma dhamma za a yi mata in a ma'anar ce ma ita ce a sama kalmar Allah hukunce hukuncinsa da alƙawarin su ne kullun a sama ba abin da zai rinjaye su shine wa kalimatullahi lil auliya kalmar Allah ita ce a sama ita ce madaukakiya kalmar Allah anan fahiya dinu wa sha'an rasulih sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin shine addinin Allah da sha'anin masu imani da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kalimatullah addinin Allah kalmar Allah ce sha'anin manzon Allah al'amarin sa kalma ce ta Allah al'amarin masu imani kalma ce ta Allah an fahimta wallahu azizun hakim Allah ta'ala shine mabwayi kuma shine mai hikima na'am aya ta gama
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله كيتشوا إمبرو كفافا وسقالا تنشن دي بايكر كمانتا يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله har yanzu wannan magana Allah yake maimaita can an ce Allah ta'ala yana cewa illa tanfiru yu'azzibukum azaban alima nan kuma an ce infiru kifafan wasqala duk dai ana nuna muku cewa wajibcin taimakon addinin musulunci wajibcin taimakon duk abin da ya shafi addini da karfinka da dukiyarka da mukaminka da iliminka da hikimarka da duk abin da Allah ya hore ma wannan wajibi ne a gun musulmi ya taimaki addinin musulunci da kowace irin dama Allah ya bashi shine infiru kifafan wasqal idan manzon Allah ya ce ku fito to ku fito gaba ɗayan ku kifafan wasqal marasa nauyi da masu nauyi an fahimta kifaf jam'u ne na khafif ai wa huwa sifa mushabbaha min al khifa wa hiya al hala lil jismi fa yakunu sahalu tanqul min sahalu tanqul salatu al ham yace kifafan wata sibba ce mushabbaha wanda an cirato ta daga al khufiya ko al khifa abin da yake shegun ta abin da ba shi da nauyi fi yakunu sahalu tanqul da abin da aka ce kifaf to iya da saukin motsi to wa'an suka ce kifafan kaman shabab matasa idan an zo an ce a fito a taimaki addinin Allah to ku fito marasa nauyi da masu nauyi idan ka dauko mutum mai iyali mai mata da yaya ka dauko matashi da Allah waye kifaf waye sikan ai matashi ne kifaf bai da nauyin kowa iya zuwa zai zaro barandaninsa ko ya fita amma shi kuma magidanci mai iyali iya da nauyi kai shi sai ya saita ya shirye inda gidansa zai kasance ko baya nan shine da ku matasa da ku masu iyali kowa ba a bar shi ba shine infiru kifafan wasqala wa'ansu kuma suka ce kifafan sune alfuqara siqalan alagniya sai kifaf talakawa to kai talaka ai talak ba ka da nauyi ai me ka aje ba ka da wata kadara ba ka zo investing a can da can da can amma shi ko mai kuɗi iya da investing a can iya da company a can iya da kaza a can ya faza hannun jari kaga ya zama siqalan iya da nauyi akwai abubuwa da yawa a kansa kai kuma talaka kifaf ba ka da komai in an zo ana magana taimakon addinin Allah da kai talaka da kai mai kuɗi kowa ya taimaki addinin Allah da kai matashi marar iyali da kai mai iyali kowa ya taimaki addinin Allah wa'ansu kuma suka ce kifafan wa thiqalan kamar masu mulki da talakawa ko masu mulki da masu da mabiya mabiya sune thiqal wanda nauye nauyen masu mulki ba ku san irin halin da suke ciki ko kullun wani baya bacci sai ya samu security report na jiha sai in gwamna ne na karamar hukuma sai in chairman ne na kasa sai shugaban kasa ne amma kai ka damu da wani karanta security na ruwan gari ba hakika bane ba nauyin ka bane amma kofeji 50 ne sun karanta ka ba su yi bacci kuma sun yi communication da jami'an tsaro ina ne matsala ina za a toshi ina za a toshi duda ka za a ce ayi kaza a bar kaza ayi kaza a bar kaza wannan nauye nauyin iyakan masu mulki shi yasa suka zama siqalan kai kuma bi da ba nauyin kowa kanka a gwamnatance kai ka zama kifaf ba wani nauyin jama'a a kanka ba wani can ya barke da rigima can ana so a kai taimakon gaggawa can an yi ambaliyar ruwa can annoba ta barke duk kai ba ruwan kai ne ga musu addu'a kawai amma so kuma dole sai sun ce wani ba sai sun sauke nauyin da Allah ya zura musu akan wannan kaga sun zama siqalan ka zama kifaf an fahimta wa'ansu kuma suka ce kifafan sune masu tafiya kan abin hawa
asra al-mashi wanda suna da gudu zuwa inda ake bukata nan da nan za su je kifaf kenan sai kalu ko masu tafiya a kafa he sun dade kafin su je an fahimta duk wannan iya cikin abin da zai taimaki dalibin ilimi wajen fassara irin wannan daidaikon karin Qur'ani wanda a galibiya zuwan su ba a kudi ne suke zuwa ba a irin wannan zirin suke zuwa sau ɗaya ko sau biyu ko sau mai mai sau ɗaya shikenan to kifafa no sigalan diddai wanda ka dauka in talaka da mai kudi ne haka ne in mai iyali ne da saboda yi mara komai da gaiye cikin sa zai ci indomi da shayi ya fice ya kwana ba ruwansa da kowa to haka ne in ka dauka masu mulki da mabiya haka ne in ka dauka kaza da kaza masu tafiya kan abin hawa masu tafiya da kabado haka ne duk fasar da kai tayi ine in firu kifafa no sigalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah wajahidu sannan ku yi jihadi ku yi aiki riris domin addinin Allah ya ci gaba sai Allah ya ce bi amwalikum wa anfusikum ku yi wannan da dukiyoyinku da kuma rayuwarku bil mali wan nafs kira an fahimta akwai wanda biyun sun zama wajibi kan shi zai sa dukiyar kuma zai fita kamar yadda sahabbai suka yi irin sai na Abubakar irin sai na Uthman irin sai na Abdurrahman bin Auf da sauransu sai na Uthman radiyallahu anhu a yakin Tabuk da wannan ayoyin duka kusan a yakin Tabuk ake magana har yanzu to an ce sai da ya bada gudunmawa ta raƙuma guda 300 da abin da mahaya raƙuman za su bari a gidajensu da makaman da mahaya raƙuman za su nema aka sai da ya tanaji guda 300 yace fi sabilillah ya rasulullah aje ayiwa addinin Allah yi daga nan manzon Allah ya fado ta kalma akan Uthman wanda bai taba fadar ta akan wani sahabi ban bashi ba yace ma darra ma fa'ala Uthman ba'da yau daga yau ba wani abu da zai kawo sai na Abubakar cikas game da yaga aljanna abinda manzon Allah ya ce kenan ma darra ma fa'ala Uthman ba'da yau daga yau din nan ba abin da zai kawo sai na Uthman matsala wajen ya kasa yaga aljanna ba zai amma kai mai bakaken kashi kake zagi kana cewa ya yarda da kai ne ga yardan ai kana cewa kaza da kaza da kaza ga wanda ga wanda manzon Allah ya faɗa alƙawari a kansa kuma an ce la yandi qani la hawa inna ila wahayuha duk abin da manzon Allah ya faɗa babu san zuciya abane wanda wahayi ne sai na Abubakar dukiyar sai fito da ita aka taimaki addini kuma ya shiga da kansa aka tafi yake wajahidu bi amwalikum wa anfusikum sai na Abubakar ya taba raba dukiyar sa biyu ya taba ebo dukiyarsa sau uku ma duka abin da ya mallaka sau ɗaya sau uku iya kawo manzon Allah ayi wa addinin Allah yi kuma ya fito ayi shi wajahidu bi amwalikum wa anfusikum amma yanzu ka ba da 250,000 sai ka zauna a gida kana ta waya to yaya ake ciki ba kun ce za ku je da awa ba ina kuka je kun dawo kuna hanya 250,000 ka bayar amma ka dawo mutane da waya ka bayar ka je da kanka haka ake so ka kwaikwayi sahabbai kenan tunda akwai wanda biyu yake zama wajibi a kansu su ba da kuɗin kuma su je da kansu akwai wanda ɗaya yake zama wajibi kan shi kana da dukiya amma baka da koshin lafiya sai ka ɗauko dukiyar ka ta je akwai wanda talaka ne ba shi da komai amma iya da ƙarfi sai ka fito kai kanka din ayi gumurzu da kai irin yadda da yawa daga cikin sahabbai suke yi irin su Khalid bin Walid an fahimta irin su Hamza bin Abdul Muttalib irin su Ali bin Abi Talib irin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda wali takwabin da zai fita yaki ma bashi da shi akwai lokacin da aka fita yaki sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas iya sara da takwabin sa da yake hannu sai takwabin ya kare takwabin ya lalace ba shi da wani makamin da zai shiga wajen abokan gaba da shi sai garzayo gunda manzon Allah yake iya daga hannu ya ce ya rasulullah ba da takwabi ya ban takwabi to manzon Allah iya karkashin wata bishiya ya sanya hannunsa mai albarka sai ciro wani rashin bishiya sai sa da ke cewa manzon Allah kuma ice me zai yi ana son takwabi kuma ice me zai mun da ya ciro wannan icen manzon Allah sai jefa wa Sa'ad Sa'ad iya rike wannan icen sai zama takwabi kuma iya rike icen a hannunsa sai zama takwabi ya shiga yake yaki da shi sallallahu alaihi wasallam iya cikin mu'jiza akwai wani abi katta da shi ma
ana wannan yakin sai wani ya harbo kibiya sai ta fitar masa da idonsa kwarin imani da kwarin rai irin na sahabi sai bi idan nasa da gudu ya dauko idonsa bai tsaya ya kama in kai ne ya zaka yi wayo Allah na mutu ko ba ka zaka ce ba amma idonsa fa ya fadi iya gudu ya bi shi a guje ya kama idonsa bai kula da jinin ma da yake zuba ba bai fadi ba iya dauko idon ya dora shi ta hannunsa ya garzo inda manzon Allah yake yace manzon Allah ga ido na ya fita mu gaishe mu gaishe manzon Allah ya dauki ya karbi idon a hannu sai goge kasar ya gogoge sai ya ce matso da ya matso sai ya saita gunda kwarin idon yake sai ya buga idon sai ya ce da ni idan ya zauna ya ce wallahi ya ji ya ƙara gani ma a kanda to irin waɗannan su ne irin yadda sahabbai suka ba da rayuwarsu ga manzon Allah sun ba da rayuwar gaba ɗaya Khalid bin Walid ya ce ya zauna a jikinsa ba wata gaba da babu suka ko sarar takobi a jikinta in dai gaba ce a jikinsa wallahi babu kuma duk a jihadi fi sabilillah yake masa akwai wani dan uwan Anas bin Malik ana ce masa Abu Ubaida bin Malik shi wannan lokacin sayyidina Abubakar ma radiyallahu anhu lokacin ana yakan ahlu ridda kun san sayyidina Abubakar ya sha wahala a kalifancinsa iya hawa bai samu sauki ba ko su dewa sai aka ce an yi ridda kawai an bar musulunci in banda mutanen gari maka yan da'if sun yi ridda yan maka dewa san ce ba za su bi su ba sai na Abubakar aka yayye wa an san daga cikin sabbi ma suna ganin ba zai yake su daga nan Allah ya taimaka da yawa daga cikin sabbi suka fahimci a yake su aka yake su iska aka rutsa su iska samu ni gida iska shiga iska rufe gidan suna da yawa a gidan ya za a yi su fito ya za a yi su fito an kasa shiga kuma su sun yi su fito sai shi Abu Ubaida bin Mari ya ce a tattaga a jefa ya ce shiga dai ba ya ce a tattaga shi a jefa shi wallahi ka abi aka tattaga shi aka jefa shi suna saransa suna sukansa amma sai da bude kofa kaga wajahidu bi amwalikum wa anfusikum a fahimta wannan ya zama to izina gare mu ya yan uwa duk inda ake da'awa duk inda ake wa'azi duk inda ake wani program na addinin musulunci ko wani activities na addini da zai yada addini to bayan kana da hali ka sa gudunmuwa ka je da kanka duk matsayin ka kai sayyidina Abubakar ne ka kai Umar ne ka kai Usman ne ka kai Ali ne amma sun bayar kuma sun je da su ake kuma duke su da ita ake to Allah ta'ala iya cewa wajahidu bi amwalikum wa anfusikum in ku yi kumfita infiru kifafan wasiqalan kumfita talakawa da masu kuɗi to ku yi jihadi din wajen ɗauka addinin Allah bi amwalikum wa anfusikum da dukiyoyinku da kuma rayuwarku sahabbai nawa akan kariyar manzon Allah ajalin sai zo musu akan a harbi manzon Allah ko a sauke hidimar shi sahabi sai zai bude girjin sa mahin ya faɗo girjin sa wannan ya fa a girga akan wani abu ya samu manzon Allah kware ya sami jikin sa ka suka yi wannan shine gaskiyar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masoya manzon Allah na gaskiya kenan sun ba da dukiyar su sun ba da rayuwar su sun ba da lokacin su amma wani abin mamaki ba su yi maulidi ba wallahi ba su yi maulidi ba duk wannan son da suke yi wa manzon Allah da su ba da dukiyar su ba da rayuwar su wallahi ba su yi maulidi ba kaga ahe son manzon Allah a kunsu za mu kwaikwayo yanda ake yi wa manzon Allah da a kunsu za mu koya tunda su ne iban farko su ne sabiqu da lawwalu an fahimta Allah ya ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah ku yi jihadi wajen daga addinin Allah da dukiyoyinku kuma da rayuwarku sai Allah ta'ala yake cewa zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun wannan shine mafi alkhairi gare ku matakar kun san irin roman da ake samu a wajen jihadi domin addinin Allah ya ci gaba da rayuwa kuma da dukiya na ma ya ci gaba لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة
وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. الله تعالى لو كان أرضا قريبا دادي أتشي وتأتى فيها تيتا صوم أرضا قريبا ونطلن أرني نوانو قولي دزا أجي أصامو أبو الدنيا أبا يمتع yar fita ce mai muramuru haka za a dan fita awa ɗaya awa biyu a samu marudin kudi a dawo da shi shine ardan qariban wa safaran qasidan da dai a ce kuma wata tafiya ce ai wata tafiya ce takeicciya ai mutawassila ardan law kana ardan qariban wa safaran qasidan suka fasara safaran qasidan da safaran mutawassilan yar takeicciyar tafiya amma za a samu abin duniya ita to da a ce irin wannan tafiyar ce Allah ya ce lattaba'uka wallahi sun bika wannan maganar ana yi wa munafikai ne da an san abin duniya za a samu yar tafiya ce nan da nan za a dawo ba ta da tsayi sai samun alkhairi da ganima Allah ya ce wallahi sun bika amma walakin ba'udat alaihim shuqqa sai dai sun gujewa wahala ashuka bidammat alashin shine almasafa dawila sun gujewa tafiya mai nisa tunda daga madina zuwa tabuka ba karamar tafiya bace tafiya ce mai nisa kuma lokacin tsarinin rana da zafi wannan wahala sai suka guje mata amma Allah ke tada tafiya ce takeicciya kuma duniya za a samu wallahi sun bika yasa wannan iya cikin alamin da ake gane munafiki in ku ana sawo moro-moro a gun to za ka su ne a gaba amma in muhalaci aiki ne tsantsa wallahi in an fara da su ba za a ji ƙarfi da su ba wannan nasosi duk sun nuna alamun munafukai ne wannan ko kuma suna yin abu don duniya ta gani amma duk abin da ake a ɓoye to ba su a ciki amma yadda ya sa wani Aliyu Jarumi Mustapha Aliyu Jarumi wanda ya rubuta littafin albalagatu wadiha yake cewa ma dalla da mutanen madina hali irin nasu ake so aka ce yuqilluna inda taba wa yukusiruna inda alfaza yukusiruna inda alfazi wa yuqilluna inda taba yace daga cikin siffar mutanen madina masu imani to duk gunda ake sa ran samun abun duniya ba za a gansa da yawa ba ko ganima aka samu aka zo ana rabawa to sai ana tsani ai dawa da muka ji iya ina dawa da muka ji amma ba za a zo a tsaya kan ganimar ana kallon warosu sai dai abin mutun da rabansa zuwa gidansa a bashi amma in kana san dandazon su kaga sun fito kamar fari to a ci hayya alal jihad a zo a ce muke addini to ko ina sun fito wannan sifar mutanen madina ne domin yawanci su ba mu da kai a ciki amma a yanzu idan kudi iya yawo musamman a committee masallaci ko a wani foundation ko a wata kungiya da kike amma ba da mu aka ba kungiyar nan ba ai mu ne gaba gaba ai da har agaji nayi to yaji labar an sauke wata zakka a gurin amma an ce a zo a gyara a zo a tafi ba za ka shi ba ba'uda da lahi mushuka wannan super munafiki ce duk inda wahala suke basa so duk inda ardan qariban kuma a go suke an fahimta sai Allah ta'ala ke cewa wasayhalifuna billah zaka ji su munafikan suna rantsuwa da Allah lawai istata'na da dai mun samu iko mun samu dama la kharajna ma'akum wallahi da tare da ku zamu fita in an je yaki an samu ganima an dawo manzon Allah iya rabawa sahabbai ganima sai munafikai su dinga lewa abu ai lawai istata'na wallahi da mun samu dama la kharajna ma'akum wallahi da muna tare da ku ai Allah ya ce yuhlikuna anfusahum suna halaka kansu don mi rantsuwa suke yi wallahi da mun samu dama da ku zamu fita kuma ƙarya suke yi sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innakum lakadibun Allah ya san makaryata ne ko sun samu damar ma ba za su fita ba ɗaya daga cikin malaman tafsiri ke cewa wa fi hadhihi al-aya dilala ala anna at-ta'ammudu liyamin al-fajir yuqtadi ila al-halak wannan aya tana nuna mana cewa duk mutumin da yake ganganta rantsuwa da gangan rantsuwar ƙarya to iya jefa kansa cikin haraka ne
tunda Allah yace za su yi rantsuwa da Allah da mun samu dama da mun fita sai Allah yace yuhulikuna anfusahum domin rantsuwa su ƙarya ce ka gane duk abin da zaka rantse da ƙarya a kansu to halakan kake harkar siyasa ce harkar kasuwanci ne harkar shedar wani ne harkar kushe wani ne kace wallahi tallahi haka ne ko ba haka bane ka halakar da kanka da nassin alqur'ani yuhulikuna anfusahum duk masu rantsuwar fajircin ƙarya akan wata buƙata ta duniya ta biya to Allah ya ce tawakkal suna daukan kansu na jibacin halaka wallahu ya'lamu innahum lakadibun hakika Allah ta'ala ya san cewa su makareta ne ana mana ishara lokaci yayi abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladansa abin da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafi mana Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu iko binta Allah ta'ala ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu iko guje mata muna addu'a ga mahaifanmu Allah ta'ala ya ji kansu ya sanya su su ɗan aljanna ne da mu gaba ɗaya muna ƙara addu'a ga mu da zuriyar mu Allah ta'ala ka ainihin shirye da mu tafarki madaidaici muna ƙara addu'a ga kasar mu da jahar mu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya muna ƙara addu'a duk masu taimakon addini duk inda suke Allah ta'ala ya taimake su kuma wannan shine darasin mu na tara a wannan sura mai albarka suratul tauba darasin mu na tara kenan insha Allah muna roƙon Allah masu taimakon addini a duk inda suke Allah ka taimake su masu yi mana zagon ƙasa duk inda suke Allah ta'ala ka yi mana maganin su Allah ta'ala muna roƙonka marasa lafiyar mu a gida ko asibiti Allah ta'ala ka ba su lafiya kuma Allah ta'ala ka ƙara mana lafiya da imani dukkan abin da muka sa gaba na alkhairi Allah ka cimma mana shi duk abin da yake so mu na shari Allah ta'ala ka tsare mu duk wanda ya zo wannan majalisi Allah ka mai da kowa gidansa lafiya irin ladan da ake samu a wannan gurabe Allah ta'ala ka sa garaban mu a ciki Allah ka raba mu da rushewan aiki Allah ka raba mu da rushewan aiki Allah ka raba mu da inkizawar shidan Allah ta'ala ka raba mu da rudin shidan ya Allah Allah ka tsare mana imani Allah ka tsare mana ayyukan Allah ka tsare mana mutuncin Allah ka tsare mana iyalan mu Allah ka tsare mana addinin mu Allah ka tsare mana dukiyoyin mu Allah ka tsare mana rayuwar mu gaba daya Allah muna neman tsaro da kariya daga gare ka ya Allah Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته